abun a yaba shi yasa ya tarar da abun shi tun anan duniya dandazon magoya baya ne ga su nan suna ta nuna soyayya da haba-haba da mai girma gamce kusau wannan al'amari ya ba mu shawa matuƙa kwarai da gaske yadda magoya bayan jam'iyyar PDP suka amsa wannan kira duk da kasancewar al'amura sun yi nauyi amma da duba ka ga yadda magoya bayan babu shakka ina yana duba su da waje kan ce ku sauran ruwa kawai yake kira ina mun ga wannan al'amari yau a ba tare da hauki da hoki da za mu yi masu cewa gamci da zai gaya ba ga mu